Sannu? Yau sannu. Ya kuke? Lafiya ƙalau. Ya ranar nan. A suna na Ado. Nan family house ɗin mun. To cikin ikon Allah jiya da muka dawo ƙasan mu ma. Iya. Wani na dan fito ne da na ga kun burge ni wallahi. Allah mu ba za ku damu ba. Dan gaya mun sunayen ku saboda wata rana. Jamila. Hafsa. Wow. Sunan kanwata ko kenan Hafsa. Ya kuke? Lafiya. Ina za ku je ne aka? Na mu dan shiga gare ni. To in ba damuwa ko motan kai kuma. Ina kaka da mun gode. To da Allah ki hakuri mana. Da Allah dan in ba za ku damu ba. Bari dan ba ku kati ko za ku neme ni. Ha, ki karba wata rana zai yi amfani. Kenan nagode. Sai na ji ku. Kawana? Na'am. Gani nan fa kuma zai kawo ta. Da gaske? Haka nake gani. Ai muna da lambar sai mun ga da kiran shi magana. Mun ba sauro kai ba wayannan sai mu samu sun rufe shafi. Wallahi kuwa. To, ta dai mu dan duba. Sannu mana. Yawan sannun ku ne. Allah, wallahi mun dan ajiye mota ne. Ko kuma mun yi motar ta tashi tafi. Ayya, ina gaban magani kuma kun yi ci bai tashi ba? Ayya, bari in kira ina tunanin cin tuwon lokaci. Kai yi ki mu ji yanzu. Gaskiya to ina tunanin wannan matsalan babba ce. Kuma gashi za ku je wani waje ne ko? Kuma sauri muke kuma time yana so ne. Barin kira wani bakanikin gidanmu. Ta gane ko ka dan zo nan baya. Wallahi gashi wata mota ce ta dan samu matsala. Allah dan Allah ka zo ka dan duba shaf shaf. Shaf shaf dan Allah ka zo da sauri da Allah. Shaf shaf da Allah. Yawwa. To ya kuri da Allah gashi nan zuwa fa. Wani bakanikin gidanmu ne ma. Sorry just a minute. Dalla kai tun ɗazu ina ka shiga ne da Allah, ya sauri da Allah. Ai ga in kuka kira mu hau wani daɗi muke ji wallahi. Da Allah motar nan zaka dan duba mu. Ya sauri da Allah mu ta lalace kuma za su je waje. Ka dai gama wancan aikin ko? Na gama. Motar ta tashi? Ta tashi. Wannan ba wanda yanzu nan muka bar shi ba. Audu yake ko Abdu? Ba shi bane wannan? Eh. Ba shi ne. Ba ki dan Allah ki kare mar kallo. Rigan fa da ya sa ɗazun ne ita ce fa. Ba ki ganta ba? Ya komai normal? Normal. Ya iya da kai ka iya gyara amma akwai shaƙiyar cikin ni sauri da Allah kan kin mana. Ina jira miki shi ne. Ke ban san iskanci da Allah kai sauri mana sauri suke za ka fita ya zaka magana. Ado. Kun san shi ne? Ɗazu nan mu faɗi da shi a nan har cewa ya nuna mana wani gida nan baya wai family house ɗinsu ne. Shi wannan Adan? Shi dai wannan Ado. To ba da katin da ya ba ba da kai. Complimentin ka kuma? Katin da ya ba. Kada Allah mun shigo da Allah me? Wannan ya complimentin ka dina ne kai? Shi ya ba mu ɗazu. Shi ya ba mu shi. Ina wani dina take?